Jama'a assalamu alaikum, suna Sirajo na iya kududdufawa jami'in yada labarai na kamfanin sarrafa karfe na Aqua Welding Works and General Metal Construction. Mune muku barka da shigowa sabuwar shekara ta 2024 kamar kullum kuma kamar yadda aka saba wannan kamfani ya tanazan muku abubuwa a wannan shekara ta 2024 kamar daga fannin kirkire-kirkire dama nan gidan kuka tarar da kuma fito da sababbin abubuwa kamar yadda aka saba gani a shafukanmu na sada zumunta musamman shafin na Aqua Welding Works TV ko kuma shafinmu na Facebook Aqua Welding Works and General Metal Construction da kuma shafinmu na Twitter wato Aqua Welding Works balantana kuma shafin na Threads shi ma Aqua Welding Works. Haka zalika a shafinmu na Instagram nan ma a Aqua Welding Works ballantana uwa uba kuma shafinmu na yanar gizo wato www.aquaweldingworks.com wanda ko a ina kake a faɗin duniya zaka shiga kaga ayyukan wannan kamfani har ma da wanda suka ƙayatar da kai da kuma da suka baka mamaki da kuma wayanda aka kirkira duka dai a ci gaba da bibiyar shafukan sada zumunta na kamfanin sarrafa karfe na Aqua Welding Works.